bakin cikin ki. Allah shi ne ya san gaibu ni Allah sani na gage ba su taimaka maka Mai bakin cikin canja kura ta mutu na ce mun huta. shegiya mai dan baki ba dama in yi fosi Su ce na yi faɗa sai ku je ku yi ta abinku ko muna tare da Allah. ba boka ba malami nake Sa suka saba harkata ku fice walla ko ko ku shiga jalala. kullum su suke faɗa da ni Don kula tasu Allah ne ya minni lamani ya fi gabansu. da komai yana da lokaci Suke ta musu yanzu ga ni fes a dana sha wuya jiki ya karbi gyara bana harkar siya wanda baya san ganin mutu sai dai ya margara a kawo kai ka sani ka bar bakin rijiya duk wanda yake faɗa da mu dole sha wuya mun samu kuɗin mu mun kashe su ne yan siya sun ki taimakar mu kuma mu muke biyan su haƙuri makiya abin ba yanzu bane da saura ban tare da gun mabiya amaryar ga sake fara ku kun yi abin kunya amma ba ku so ku yi gyara kuma kun yi shiru bayan kun san harkar nan da saura ko mai bakin cikin tanda addu'ar uwa tana aiki wasu ba su so muke harka ga kai ruwa da shan Allah kuma babu mai yi min illa neman kahon kare wahala mai hankali yake sallah gaskiya nake kira fitila Allah ya bani kamar ya kwace mana daɗi na gidan na so ni jarabawa. Ai su ma da kansu za su zo su yi ta yabawa. Kuma in ka zo da baituka su yi ta rikewa. ai zango ne na zo domin mi tashi Josh McDahead sound. Mai bakin cikin tanda ko ta yi baki masa soda. Jariri shi ya san ta kan fida. Idan sun mana sun guda akwai masoyan kuma idan sun hana sun bama akwai fa mai babu. To ayi ga Amina ai zango da na gwanja.